Shin ko kun san cewar sarkin Kano Yusa shine sarkin Kano wanda ya fara gina katangar Kano wadda ake kira Badala a yanzu? Sarkin Kano Yusa ko kuma Tsaraki ɗaya ne daga cikin sarakunan gidan Bagauda wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen kafuwar masarautar Kano. Ku biyo mu cikin bidiyon da muke muku dangane da tarihin asalin kafuwar masarautar Kano ku sha labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, ina yi wa kowa fatan alkhairi. A kamar kullum sunana Comrade Sani Salisu Darma. A ci gaba da bidiyon da muke kawo muku na asalin kafuwar masarautar Kano. Kun ji inda muka tsaya a gidan Bagauda, inda muka yi bayani akan sarkin Kano ko kuma tagwayen sarakuna da aka samu a Kano, Nawata da kuma Gawata. Yanzu za mu yi bayani akan sarki Yusa shi ma a gidan Bagauda. Sarki Yusa da Nawata da Gawata dukkaninsu 'ya'yan Bijimasu ne, wato kenan in kuka kula 'yan uwan juna ne. Kuma sarki Yusa ya fara sarautar Kano ne daga shekarar 1136 zuwa shekarar 1194. Wannan shine lokacin da wannan sarki ya sarauci Kano, kuma tarihi ya nuna cewar akwai gudunmawa da ya bayar wajen ainihin kafuwar masarautar Kano da ma ci gaban Kano gaba ɗaya. Cikin waɗannan abubuwan na yi ƙoƙari na rero wasu abubuwa guda 7 wanda za mu magana a kansu a cikin wannan bidiyo, wanda tarihi ba zai taɓa mantawa da irin wannan gudunmawa da shi sarki Yusa ya ba wa masarautar Kano da kuma garin Kano gaba ɗaya. Ga abubuwan kamar haka. Na farko, gina katangar Kano ko kuma Badalar Kano. Tarihi ya nuna cewa sarki Yusa shi ne ya fara gina katangar Kano, ko da yake akwai saɓani na masana dangane da wannan magana. Wasu masanan suna cewa shi sarki Yusa kammalawa ya yi, wasu kuma suke cewa a'a shi ne ya fara. To dukkaninsu dai ala ayyar halin da kammalawar da kuma farawar dukkaninsu sun ba da mutumiyar gudunmawa wajen ba wa garin Kano kariya a wancan lokacin da irin hare-haren da ake kawo wa Kano daga makauta. Wato hare-haren da Kano ta fuskanta daga ɓangaren Katsina da kuma ɓangaren Zazzau. Wannan Badala ta ba da gudunmawa sosai wajen kare garin Kano wajen kawo wannan hare-hare. Haka zalika ita wannan Badala ta ba